Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda idan mutum ya sa lambar wayan ka guda domin ana mutum ya yi blocking lambar wayar ka ko da ka kira shi ba za ka same shi ba. To akwai hanyar da za ka bi ka kira shi kuma ka same shi da wannan lambar naka da ya blocking ɗin shi. Amma kamun mu nuna muku yadda za ku yi ku kira wanda ya blocking ɗin lambar ku kuma ku kira shi ku same shi ba tare da wani matsala ba, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking kuma ku yi share. Yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda za ku yi idan har mutum ya yi blocking ɗin layin ku baya so ku kira shi. Yanzu na insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi ko da an yi blocking ɗin lambar layin ku, kamar wanda suke sa mutum a cikin blacklist, sai ta kira ba ka same su ba. To insha Allah ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin sanin yadda za ka yi ka kira su ba tare da wata matsala ba insha Allah. Da farko za ka taɓa nan wajen, idan ka taɓa nan shi ne zai kawo ka nan. Idan ka zo nan wajen za ka danna hash 3 1 hash, sai ka saka lambar wayar shi mutumin da ya sa lambar ka a blacklist, sai ka saka lambar wayar shi wanda kake so ka kira din. Idan ka kira lambar wayan sai a nuna maka lambar wayan baya zuwa ko kuma ya kashe wayar shi. To wannan hanyar za ka bi ka kira shi a cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba. Sai ka saka lambar wayar shi, misali kamar haka 0 mace 3 6 9 7 0 4. Gashi nan kuna gani kamar yadda muka saka, mun saka hash, mun saka 31 hash, sannan muka saka lambar waya, sannan muka saka lambar waya wacce idan ka kira ana nuna maka lambar wayan baya zuwa naka kenan a cikin wancan wayan. To idan ka haka insha Allah in dai kulle lambar ka aka ba wai shi wayan shi aka shirya ba, idan dai har kulle lambar wayan ka aka sa shi a blacklist, to insha Allah idan ka haka za ka kira wannan lambar wayan kuma zai je cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba insha Allah. Da Allah muna ƙara roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna saman ƙararrawa, ku danna like kuma ku share.